ni'matallahi la tuhsuha. Dai daga cikin ni'imarsa a gare mu ganin yau 11 ranar Asabar ko 11 ga watan Ramadan. Ya ba mu dama mun haɗu wannan wuri mai albarka domin karatun Alƙur'ani. Muna cikin suratul Baqara. Jiya mun kwana aya ta 263 inda Allah yake muna bayani akan ciyarwa da kuma muhimmancin ciyarwa. Ciyarwa da muhimmancin ciyarwa din. Bi ma'ana infaki fi sabilillah. Infaki fi sabilillah. Kada a ce ciyarwa kilan tunaninka ya takaita ga kayi tuwo ko kayi shinkafa ka ba mutum ya ci. Na'am. Tunawa, kada tunaninka ya tsaya nan. Na'am. In an ce infaki fi sabilillah, wato ciyar da dukiyarka domin ɗaukaka addinin Allah. Faɗi gari. Na'am. Ko ba haka ba? Kaga in ka bashi waccan ma'anar ka bashi takaitaccen ma'ana. Infaki faɗi gari shi. Ubangiji ya gwada mana muhimmancin ciyarwa. Cewa duk wanda ya ciyar, Allah zai lullunka mishi. Allah ya ba mu misali da kamar mutum ya shika kwaya ɗaya da hitar da zangarniya 7, kowace zangarniya 7 tana da kwaya nawa? 100, kaga 700 kenan. Ba mu ƙari ne magana cewa din ba, har yau ita ce Allah ke muna, yana gwada mana muhimmancin ta. Kaga dadewa ana magana akan abu nuna muhimmanci ne. Sai Allah ya sake yin kira ga masu imani akan abin da ya shahidi ciyar wannan, yake cewa ya ayyuhal ladina amanu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. Allah sai saki kira ga masu imani. Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tubtilu sadaqatikum, kar ku lalata sadaqatikum. Sai mala yace ai ujurakum, kar ku lalata ladaku, kar ku lalata ladaku. Me ke lalata lada? Bilmanni wal adha, da gori da kuma cutatarwa. Abubuwa guda uku suna lalata aiki, kwata-kwata babu shi. Kai bayan ma lalatawa, an bi ka ma ciko don kayi laifi. Manno na ciki, gori yana ciki, lalata aiki ya kai kwarai. Tun da gashi nan kara, la tubtilu sadaqatikum. Akwai mubtalatu sala, akwai mubtalatu sawm, akwai mubtalatu hajji. Haka ne jama'a, ai ko? Haka ne. To haka ne, aikin alkhairi yana da mubtalatu, abubuwan da ka lalata shi kwata-kwata ya lalace. Abun da ka ɓata sallah da ka kuskura ka yi shi, sallah ta yi? A'a. Ta yi me? Ta lalace. Kana kirga ta cikin sallolinka? A'a.
haka ne aikin alkhairi ciyarwa saboda Allah aka yi to akwai abin da ka lalata ta ɗaya daga cikin abin da ka lalata ta almanu guri shine wa huwa ta'addadu al'ataya litta'ayiri ta'addad ko ta'addadatul ataya litta'ayiri kai ta kirga cewa ba ni ma kaza ban yi ma kaza shin bai yi ma kaza ni wani ya mai kaza ka diba ba Allah nan ko da ya tafi garin hawa bai san kowa ba gida na hawa ya sauka ni wani saukar da shi ne ana shiga hanya ya san mutane sanadiyya na ni yi mai kaza aure ma da ya fida ni mace ta sanadiyya ta an ka ba shi aure an kai ne kai ji wani zo ya guntun wani shi aka ta haka ne wanda kai hakan da ba wai kai bane kawai kana to na tsaya to da imani sai imani ba ka kamar sai dai shi hali ne ka san hali duk inda ka bar su sai shi halin tashi ko kayan ne bai ganin girman mutum yana yi cuta ba ta wata hanyoyi daban-daban to sai ka ci kai yana da wahala ne da ba wa hannun ya zo daga san kowa ba da wa kake faɗa ma mutane kun zama ɗai da ka hankuri da ka hankuri kai ba ka yi laifi ba alheri kai shi ya yi mi laifi ya yi butulci na'am amma da kai ne da ka dawo da ɗashi kenan duk ka rushe ne aikin alkhairin da kai duk kushin zuciya sai iyaka abin da ya ka haddasa to shi kenan shi yake ce mami shi yake ce mamman na'am ai in dai don Allah kai kakka kuskura ka yi abu don Allah wai don kai amfani shi dawo ma to matsala za a samu da kayi abu don Allah ka wuce shi kenan ya nuna ba don Allah kai ba shi ya nuna ba don Allah kai ba na in kai don Allah nuronka shi dai wanda kai don shi ya sani an wuce wani ai mutum ai ko sai rariya ya san tana ne za ta zubar da ruwa kyautata niyyar kakawa mutum kawai a wuce wani kyautata niyyar kakawa mutum a wuce wani ok to kayan ne dama ka dan jira sakamako ya biyo ba kai ma ka ya ma ka more ko sai kaga haka bai yiwu ba don haka kai ma sai ka mi sai kai mai gori to kaga an samu matsala kenan 1-1 sai an kwallo ko na'am 1-1 la tubtilu sadaqatikum sai mala yace ai ujurakum bil manni wal adha mun ji mun ko to menene azashi ku shine wa huwa al ihana wala kanta mutum da wannan abu ya biwa to kuma sai ka isko yanzu mu'amala da za ka yi duk inda ka yi kwange mai fili ka kai duk inda ka zauna suka ce ka kai duk inda ka zauna lalata shi za ka yi a dai san kowa ya san mutumin banza ne kaga sai ya ma biyo ka ci koyon bai hattara ba to diba wannan kisar dai diba wadda take amma dole ya yi mi ya dawo to kar ku bata ladarku da gori da cutatawa shedani ne jama'a
wallahi shida duk abin da za ka yi dage ka yi abinka don Allah duk to ai so da yawa ma za ka wa mutum ɗan abin da bai